danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun waɗansu bidiyoyin namu. Makon Kwankwasiyya. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Makon Kwankwasiyya. Shirin Makon Kwankwasiyya shiri ne da zai dinga kawo muku bayanai, muhawarori da suka shafi tafiyar Kwankwasiyya. Shirin Makon Kwankwasiyya yana zuwa muku ne daga shafin YouTube na Kwankwasiyya TV. A wannan mako, Shirin Makon Kwankwasiyya ya tattaro muku ra'ayoyin al'ummar jihar Kano bisa bikin cika shekara 63 na jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya. Mu shaƙata da wannan. Motsa ƙasa zaki ɗan Musa. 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 Mai Allah tafiya ta yi nisa. Motsa ƙasa zaki ɗan Musa. Igiyar ruwa mai tafiyar da maɗauka fansa. Motsa ƙasa zaki ɗan Musa. Kai kafin su ji labari kai nisa. Motsa ƙasa zaki ɗan Musa. Sandu na olu shagun magana ce fansa. Motsa ƙasa zaki ɗan Musa. Baba ka motsa ƙasa zaki ɗan Musa. Motsa ƙasa zaki. Happy birthday, Sakon Happy Musa Kwankwaso. Happy birthday, Sakon Happy Musa Kwankwaso. It's Friday. Happy birthday, jagora Rabi Musa Kwankwaso. Happy birthday, Rabi Kwankwaso. Happy birthday, Engineer Rabi Musa Kwankwaso. Happy birthday, Senator Rabi Musa Kwankwaso. The president, inshallah. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Happy birthday, Muhammad Rabi Musa Kwankwaso. Happy birthday, Senator Rabi Musa Kwankwaso. Da farko dai muna ta injiniyar Rabi Musa Kwankwaso murna cika shekara 63 a duniya da ya yi da haihuwa. Wannan ya kara ma dubu lafiya. Happy birthday, Senator Rabi Musa Kwankwaso. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Sadiq Na'ibawa, a mana duniya da kafatanin mutanen Na'ibawa ɗan wasu ya'yan amana. Muna ta injiniya Rabi Musa Kwankwaso murna zagayowar ranar haihuwarsa. Injiniya Rabi Musa Kwankwaso murna zagayowar Happy birthday, Senator Rabi Musa Kwankwaso. Happy birthday, Senator Rabi Musa Kwankwaso. Happy birthday, Engineer Rabi Musa Kwankwaso. Happy birthday, Senator Rabi Musa Kwankwaso. Happy birthday, Senator Rabi Musa Kwankwaso. Happy birthday, Engineer Rabi Musa Kwankwaso. Engineer Musa Kwankwaso. Kai ma za ka iya bayyana ra'ayinka a cikin wannan shiri ta hanyar turo saƙo a shafinmu na WhatsApp, Twitter, Instagram da Facebook.